mamakin matan da za su zauna namiji ya dinga zagin ki a gaban mutane har ya ɗauki hannu ya mare ki ki naɗa hannunki kina kallon shi. Oh my god, wallahi ba a yi namijin da zai dake ni ko ya zage ni in kyale shi ba. Ke kafin hannun shi ya sauka daga kan fuskata sai ya ji diran nawa sai dai ya kashe ni. Ke wai me kuka ɗauki kanku ne? Ni da na gaya miki ko ɗan da na haifa namiji ya yi kaɗan ya dake shi barantana ni. Zagi na akai ba zan bari ba barantana doka. Me yasa kuke mai da kanku ba ku san me kuka, me yasa kuke mai da kanku ba ku da daraja ne? Kai, wannan matar tana biya na. Wallahi sai bai kwato mana yanci. To, Aunty Zulai. Kinga. First of all, ki cire wannan niqab din idan kina son yi magana da ki. To me matsalar ki? Komai sai an yi masa yana zaune a fari amma zai dinga kira ni. Ai sai ki ci gaba da biye masa. Nan gaba idan ya ce miki ki ɗauko abu ki bashi, da Allah ki tambaye shi bashi da hannaye ne? This thing is getting over my head. Ta yaya za a ce mu da muke mata muke buƙatar a kula da mu, fatan mu ta yi laushi, kafan mu yayi laushi and so. Abin da yake ban mamaki sai ki ga mutum jibgege yana zaune ana ta yi masa hidima sai ka ce jariri shi gashi ya auro baiwa.